بسم الله الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka. Saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 4 ga watan goma shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 35 cikin wannan sura mai albarka suratul tauba, fadin Allah ta'ala yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Yau kuma zamu tashi farkon aya ta 36. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yake cewa muna da makwauci da muke ga gida kuma al'adar mu mukan zauna da azumi mu ci abinci tare, kowa ya fito da abinci daga gidansa a ci tare, sai dai kuma shi wannan makwabcin namu duk mun riga mun sani cewa ba yadda wata sana'a sai caca. To ya halatta mu rinka yin ciyayya da shi ta abinci ko kuma mu mayar da shi saniyar ware saboda abin da yake yi? Karan fari abin da ya kamata shine ku nasihance shi, ku faɗakar da shi cewa caca tana ɗaya daga cikin kaba'irul dhunub, manyan laifuka, kuma ubangiji ta'ala ya haramta ta ita da giya a cikin aya ɗaya dan a nuna muninta. Yace ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ubangiji ta'ala ya ce da giya da caca da al'ansab shine neman sa'a irin na mutanen jahiliya. Al'ansab kai bautar gumaka, wal azlam neman sa'a, dukkan su wannan rijsun min amali shaitan, datti ne kuma suna daga cikin aikin shaitan. Sai ku faɗakar da shi haramcin haka, ku ba shi shawarar ya canja wata sana'a. Idan ya riga ya canja wata sana'a ya karɓi shawarar ku da nasihar ku, shikenan. Idan ya ƙi yadda da wa'azin ku yace shi bai yadda ba, kamar yadda naga waɗansu sun rubuto mun suka ce ka ce sayar da giya da ƙwaya da tabar wiwi da mata ba ta yau da gobe babu kyau, to idan ka hana mu wannan me za mu yi? Haka waɗansu suka rubuto takarda. Ni ba ni ne na hana ku ba, ubangiji subhanahu wata'ala ne ya haramta muku a cikin littafinsa ta harshen manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk abin da kaga Allah ya haramta to yana da musayarsa na halal 10, 20, 30 ko har 100. Sai dai idan kai ne ka ragwance ko kuma shaidan ya kawata maka kyawun abin da kake kai gashi mummuna kake ganin shi kyakkyawa, to wannan babu yadda za a yi da kai. afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhabu nafsuka alaihim hasarat inna allaha alimun bima yasna'un. Dukan wanda aka kawata masa aikin sa gashi mummuna ne, yana ganin kyakkyawa ne, yana ganin cinikin tabar wiwi, yana ganin sayar da giya, yana ganin caca, yana ganin dukan wani abu ana samun kuɗi maɗuɗu, da haka babu laifi tunda dai musulmi ne, kana sallah inna allaha ghafurur rahim. Sai ka wannan ji maka wannan kururuwar kan sa za ka yi ya tana ubangiji. Aikin mai wa'azi ya faɗa maka, kuma lokacin da ya faɗa ma gata yayi maka, amma ka karɓa ko ka ki karɓa wannan kuma yana koma zuwa ga ubangiji. Gaman katar ɗinsa ne idan ka karɓa, ba dabarar mai wa'azi ba ce. In kuma ka ki karɓa, ubangiji ta'ala ya so ya saka cikin tababbu, babu yadda za a yi da kai. Manzon Allah ma abin da aka ce da shi fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaytir laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai kimsa shari'a a cikin zukatan mutane su karbe ta, ba aikin ka bane. Aikin ka shine wa'azi, fadakarwa, amma gaman katar da tawfiki wannan yana hannun ubangiji. Fatan mu ubangiji ta'ala ya nuna mana hanyoyin shari'a, ya ba mu ikon bin su, ya nuna mana ya faɗakar da mu hanyoyin bata, ya ba mu ikon kauce masu. Haka muke yi ga kanmu, haka muke yi ga dukkan wani musulmi, mace ko namiji, na kusa ko na nesa. Mai tambaya ta biyu yana cewa mace ce mijinta ya tafi ba a san inda ya tafi ba, babu labarinsa, yaya za ta yi?
to wannan shine kila abin da ake cewa imra'atul mafqud, mace ta wadda aka nemi mijinta aka rasa. Imam Ahmad ya ce akan ce da mutum al-mafqud idan ana cikin sahun fada tsakanin musulmi da kafirai sai aka neme shi aka rasa, an gan shi a tsakiyar yaƙi amma bayan ƙurar yaƙi ta lafa ba a ga gawarsa ba, to yanzu ba mu da tabbas yana da rai ko kuma ya mutu. Kila yana da rai an kama shi ne a matsayin fursunan yaƙi, kila kuma ya gudu wani wuri ya sulale ya je ya ɓuya sai daga baya zai fito, kila kuma an kashe shi an tafi da gawarsa, kila an tafi da shi a hanya aka kashe shi, ba mu da tabbas din ina yake. Wannan shine al-mafqud. Ko mutumin da yana zaune cikin makwabtansa da yan uwansa da danginsa kawai sai aka wayi gari ba a san ba ina ya tafi. Ko mutumin da yace ya tafi Cirani Lagos, ya tafi Abuja, ya tafi Port Harcourt, ya tafi Accra Ghana, shiru babu labari. Can inda ake tsammanin zai je an bincika babu labari, a nan kuma babu labari. To irin wannan mutumin yaya matarsa za ta yi? Ina jin na faɗaɗa tambayar mai tambaya ne domin duk waɗannan hukuncinsu ɗaya. Yaya matarsa za ta yi? Malamai suka ce babu hadisi sahihi daga manzon Allah da ya bayyana hukuncin irin wannan, sai dai akwai tabbatattun riwayoyi zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwa ga Umar dan Khattab Allah shi kare yadda a gare shi, zuwa ga Aliyu ibn Abi Talib Allah shi kare yadda a gare shi. Waɗannan Abubakar ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf ya ruwaito su, haka kuma Abdurrazzaq as-Sana'ani shi ma a cikin al-Musannaf dinsa. Sannan akwai waɗansu riwayoyin zuwa ga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, su kuma Sa'id ibn Mansur da Imam al-Baihaqi duk sun ruwaito su, kuma dukkan su da sanadi sahihi. Fatawar waɗannan sahabbai shine matar da aka nemi mijinta aka rasa ba labari ba san inda yake ba, tatarabbasu 4 sinin, tatarabbasu 4 a'awam, za ta zauna ta yi zaman jira har shekara 4 ana ta neman labari. Idan shekara 4 ta wuce bajin ɗuriyarsa, to daga lokacin nan sai ta yi masa takaba a ƙaddara ya mutu, shine 4 ashhurin wa 10, za ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Daga nan gurin shikenan ta gama takaba, idan ta samu wani miji sai ta yi aure. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce ba iyakance shekaru, za ta yi ta jira ne har illa ma sha Allahu, har sai in labari ya zo gashi da ransa ko kuma ya ta samu labarin ya mutu. Amma wannan fatawar ta yi tsauri da yawa. Ibrahim an-Nakhai ya bada wannan fatawar, amma wancan dai cikin waɗancan sahabbai haka suka faɗa, za ta zauna tsawon shekara 4 cur, sannan kuma in shekara 4 ta wuce sai ta yi wata 4 da kwana 10. To a ƙarƙashin wannan sai suka yi wa fatawar reshe. To idan ta yi shekara 4, ta yi wata 4 da kwana 10, ta gama ta kaba kenan, ta yi aure sai ya dawo, to sai ayyaya. Ya dawo, shine cikin malaman sai suka ce, cikin malaman cikin sahabbai sai suka ce idan ta dawo sai a bashi zaɓi, matarka ko sadakinka. Idan ya ce sadakinsa, kai wancan miji sai ka bashi sadakinsa da ya kashe. Idan ya ce a shi matarsa yake so ba wani sadaki, to sai a raba ta da wancan mijin, sai ta yi idda ta jini 3, to kuma sai ta koma wurin shi mijin farko. To kuma in za ta koma wajen mijin farko, haka kawai za ta ɗauki kayanta da jaka ta tafi gidan, shi kenan ta je ta zauna, ko sai an sake sabon ɗaurin aure. Mun gare shi ke biyo reshe. Duk waɗannan sahabban manzo Allah sun yi magana akai. Illar shine idan baka yin karatu to shikenan sai mutum ya samu kansa cikin rudin kwakwalwa. To a nan gurin sai waɗansu sai suka rabu gida biyu, don suka ce idan ta ce mijinta na da take so, mijinta na da suka ce idan an nemi mijin an rasa ta yi wata 4 da kwana 10, to daga yin wata 4 da kwana 10 shikenan za a sake ta, ko kuma akwai bukatar sai wani alwalin mijin, wani a madadinsa ya ce na sake ki. Idan har sai wani ya ce na sake ki, sannan za ta auri wani. Kuna fahimta? To kun ga a nan gurin kenan yanzu kuma in mijin ya dawo kuma ya zaɓi da ita zai zauna, sai an sake mai sabon ɗaurin aure. Idan kuma an bi fatawar Ali bin Abi Talib caye kawai shi kenan magana ta riga ta ƙare, to kaga kenan ba maganar kuma sai an sake mai sabon ɗaurin aure. Da haka za ta koma wajen wancan na farko ne, wannan ta masa idda ta koma wajen wancan na farko, ba sai an yi akadin jadid ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba.
amma dai waɗansu daga cikin malamai sun fi ƙarfafa fahimtar da take nuna a sake sabon ɗaurin aure, tunda ta riga ta auri wannan yanzu da sabon ɗaurin aure, yanzu da wancan ya zo ya ce ta koma wajensa sai kuma ya sake ta ko ya raba da ita ko aka raba su kotu ta raba su, dan ko bai yadda ba za a raba su, aka raba su to kuma za ta yi idda, tunda ko har ta yi idda kenan kuma za a sake mai sabon ɗaurin aure kafin ta koma gare shi. Wallahu alam, wannan su ne maganganun malamai kan wannan mas'ala. Ai ba zaɓin ta bane ta koma ko kar ta koma, zaɓin shi mijin ne. Mai tambaya ta gaba yake cewa menene ingancin wannan hadisi, abghadul halali ila Allah talaq, mafi kiyuwar halal a wajen Allah shine sakin aure. A cikin halal din da Allah ya fi ki shine sakin aure. Me ingancin wannan hadisi? Wannan hadisi ne da'ifi, ba ingantaccen hadisi bane ba, sanadan wa matanan ba a karbansa. Ta fuskar sanadi hadisin ya zo mausul ya zo mursal. A riwayar da ya zo mausul ɗinsa shi hadisin, a cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Uthman ibn Abi Shayba, wanda waɗansu daga cikin malaman hadisi suka ce kazzab, waɗansu suka ce yada'ul hadis, yana kirkiran hadisan ƙarya. Irin waɗannan ba a karɓan hadisansu. Amma sanadin da yake ingantacce kuma sai ya zanto mursali daga Muharib, yace manzon Allah ya ce, wanda Muharib kuma tabi'i ne. To tabi'i in ya rawaito hadisi kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ya zama mursali, to kuma mursali hadisi ne da'ifi a bisa gazance da yafi karfi cikin zantukan malamai. Shine Imam al-Iraqi ke cewa marfu'u tabi'in alal mashhuri mursalu naw qayyidhu bil kabiri aw saktu rawin minhu dhu aqwali fal awwal al aktharu fi isti'mali. Shi hadisi marfu'u, shi hadisi mursali shine tabi'i yace manzon Allah ya ce, yace wannan shine zancen da yafi karfi. Akwai wanda suke cewa mursali a ce babban tabi'i ko karamin tabi'i ko kuma hadisin da a cikin sanadinsa babu rawi daya, yace amma dai fal awwalul aktsaru fi istimali. To hadisi mursali kuma a wurin malamai hadisi ne da'ifi, ko da yake waɗansu daga cikin malamai suna kafa hujja da shi, kamar Imam Malik, kamar An-Nu'man ibn Thabit, shine Abu Hanifa, shine wahtajja malikun kadha an-nu'manu wa tabi'uhuma bihi wa danu. Wato da Imam Malik da Imam An-Nu'man ibn Thabit shine Abu Hanifa su suna kafa hujja da shi, amma sai Imam al-Iraqi yace waraddahu jamaahirun nuqadi lil jahl bis saqit fil isnadi. Amma jamaahirun nuqad, wato mafiya yawan malaman hadisi masu tacewa, wanda suke da rariyar tacewa bambance tsakanin kwaya da tsakkuwa cikin abin da aka jingina manzon Allah, sun yi raddin hadisi mursali, sun dauke shi a matsayin da'ifi. Da haka hadisi mursali ba a kafa hujja da shi. Dan haka ya yan uwa, wannan hadisi da yake cewa abghadul halali ila Allah talaq, hadisi ne da'ifi, ba a hujja da shi cikin musulunci. Inda ya inganta, hukuncin da yake fa'idantarwa shine sakin aure makruhi ne alal itlaq, to amma bai inganta wa ballantana kuma ya nuna haka. Da haka sai ya zanto sakin aure yana nan, hukuncinsa yakan canja daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci sakin aure ya zama haramun ga mutumin da ya ce zai saki matarsa alhalin tana cikin haila, dan at-talaqul bid'i ne, bid'a kuma gaba ɗayan ta dalala ce, kaga ya zama haramun sakin mace tana cikin haila. Ko mutum ya saki mace ba tare da ya kafa shaidu ba lokacin sakinta, a bisa gazance cikin zantukan malamai. Dan kalmar wa ashhidu zawai adalin minkum suka ce ta shafi aure, ta shafi saki, ta shafi kome. In zaka aura sai da shaidu guda biyu zuwa sama, in zaka saki sai da shaidu guda biyu zuwa sama, in zaka yi kome ka ce na dawo da wancan sai da shaidu guda biyu zuwa sama. Wa ashhidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillahi, zalika yu'adhu man kana, har zuwa karshe, zalikum yu'adhu man kana zuwa karshe. Ba na kaga dai a nan gurin sai mutum ya kafa shaida. Ina fatan kun fahimta. To wannan saki idan mutum bai kafa shaida ba, ko kuma ya saki mace cikin haila, to kenan ya zama wato haramun kenan. Akwai kuma lokacin da saki yakan zama wajibi ne mutum ya saki mace. Wannan idan matar za ta zame masa fitina, ta raba shi da addininsa, yana matukar santa za ta raba shi da addini, to wannan ya zama wajibi ya sake ta dan ya bi Allah, a madadin ya bi ta ya tabe. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Akwai kuma lokacin da saki wato ainihin zai zama ja'izi,
ja'izi ne mutum ya saki mace, kamar mace ta kamu da cuta ya ga shi ba zai iya yin jiya ba, ya kamata ya jiya amma ce shi ba zai iya ba. Ko kuma mace da tana cikin yarintarta sai kuma ta zo ta tsufa da wuri, ka san mata suna riga maza tsufa, shi yasa mai hikima baya auren sa'arsa saboda me za ta tsufa kafin ka, shekarun ku daya sai ta tsufa kafin ka, sai dai in ta yadda kuma ka auro wata bayan ta tsufa, wanda kuma kila ba za ta yadda ba, musamman idan yar boko ce ko ba haka ba, za a yi rikici da ita da tashin hankali. To shi yasa mai hikima dai sai ya nemo da ya girme ta da shekaru 5 da shekaru 6 da shekaru 7 ko ma 10, duk babu laifi. A wannan lokacin ba za ta tsofe maka ba tsufan da zaka ji ka gaji da ita, amma kuma kar ka auri wadda ka girme ta da yawa, kamar ka ninka shekarunta sama da so 2. Ina fata an fahimta. Tana yar shekara 20 kana dan 45, ko kuma ka ninka shekarunta so 3, tana yar shekara 20 kana dan shekara 60. To wannan akwai matsala ko da nan gaba, dan kana dan shekara 60 ita tana yar 20, idan ta ƙara wata 20 din tana yar 40 kenan, tana cikin ganiyar mace har yanzu tana buƙatar namiji, kai kuma idan ka ƙara 20 kana dan 60-80 kenan, ka yi expire. Sai kiyamun laili sai da ta rinka dura ma ruwa a buta, ka yi alwala, ka yi kiyamun laili da zikiri, rabi a tsaye rabi a zaune. Shi kenan ita kuma ta yi haƙuri, ta yi ritaya. Amma akan samu ɗaiɗaiku, ka ga wani gashi ɗan shekara 60 ɗan shekara 70 da ƙwarinsa, amma ba su da yawa, ko ba haka ba. Wannan dai masu tajriba ne, ba nassi ne na hadisi ya ce wannan ba, tajriba ce ta rayuwa, malamai suke faɗin haka, irin su Imam Ibn al-Jawzi da waɗansu daga cikinsu. Akwai lokacin da kuma saki ke zama makaruhi, haka kawai ka ce na saki ki ba ta yi laifin komai ba, wannan makaruhi ne. To a takaice wannan ansar wannan tambaya kenan. Hadisin abghadul halali ilallahi talaq hadisi ne da'ifi. Wannan kuma wata bayar Allah ce ta rubuto take jan hankali dangane da waya da ake amfani da ita ta GSM. Ta ce akwai illoli masu yawa ga jinsin mutane guda biyu. Jinsi na farko 'yan mata masu ƙananan shekaru da iyayensu suke sai musu irin wannan waya su basu. Ta ce galibinsu za ka ga suna da kan waya mai kyamara, kuma za su yi ta ɗaukan hotuna hatta na batsa. Waɗansu ma za su kalli satellite, su kalli fim ɗin batsa, sai su ɗauka kuma a cikin abin nan ɗinsu, a cikin handset ɗinsu. Waɗansu kuma da hotunan tsirara, suna bayayyar hotunan tsirara tsakaninsu da samarinsu, ta aika saurayinta ya aika mata. Ta ce to lalle ya kamata duk iyaye da suke da halin za su sai wa 'ya'yansu irin waɗannan wayoyi su yi hattara. In ya zama dole a sai mata, to kar a sai mai kyamara. In ko ba dole bane ma ba lalle bane ba cewa sai ta yi amfani da waya din, saboda yawan abin da ake musayarsa a cikin wayoyin wanda ya saba maka'ida. Sannan ta magana ga jinsi na biyu na cikin mutane, su ne mazaje da mataye masu cin amanar junansu. Ta ce wannan waya takan raba aure a gidaje da dama. Za ka ga namijin da baya da gaskiya yana nuku-nuku da wayarsa, da waya ta buga baya yadda wani ɗauka sai shi, da sako ya shigo baya yadda a gani sai shi. Ita kuma tun da ta ga yana nuku-nuku sai ta rika bi ta bincika ta ga me a ciki. Haka kuma ita ma wadda ba ta da gaskiya din, da waya ta buga za ka ga tana kokarin boyewa. Wata ma gaba daya a koyaushe wayarta tana silent ne, saboda kar ma a ji karan bugawar, dan saboda ta san ba ta da gaskiya cikin waɗanda suke bugo mata ko take buga musu. To hakikanin gaskiya ta yi faɗakarwa, wannan na isar da sakonta ne a madadinta, Allah saka mata da alkhairi. Ubangiji dai ya ce ku ji tsoron Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Manzo Allah kuma yace ittaqillaha haythu ma kunta. Lalle wannan yana daga cikin fitintunun zamani, ba mai tsira sai wanda Allah ya tsirar da shi. Waɗannan tambayoyi, waɗannan takardu guda biyu na ƙarshe, ɗaya daga ciki ta wani ɗalibi ce daga School of Health Technology mai suna Abubakar Adamu, kamar yadda ya rubuta, yake kukan cewa allowances ɗinsu sun makale tun daga 2004-2005 zuwa yanzu an hana su, amma kuma ana baiwa waɗansu masu gata, kamar yadda ya rubuto fa, ana baiwa waɗansu masu gata su an hana su. To muna fatan wanda abin ya shafa ya ji, idan hukumar makaranta ce, idan wata ma'aikata ce cikin ma'aikatun gwamnati, idan gwamnati ce kanta, muna fatan dai waɗannan ɗalibai da abin ya shafa, waɗanda allowances suka makale, da Allah duk wanda abin ke hannunsa ya ji tsoron Allah ya saka musu don su samu yin karatu a cikin sukuni. Wannan kuma shi ma ya ce ma'aikaci ne shi a Ramat Polytechnic, ya ce su ma albashinsu wajen wata 6 ba a biya su ba. Abin da ya rubuta kenan, daidai ne ba daidai ba ne, wallahu alam.
to kuma Ramat Polytechnic ban sa a gargashin wata gwamnati bane, a gargashin gwamnatin jiha ne, ta tarayya ce, abin daga jiha din ne, abin daga wata hukuma ne, daga hukumar makaranta. Shi ma dai duk wanda abin ya shafa ya kamata ya ji tsoron Allah, ya tuna cewa waɗannan ma'aikata suna da iyali, suna da 'ya'ya, suna da iyaye marasa ƙarfi, suna da dangi da suke sada zumuncin su da abin da suke samu da haƙƙin su. Manzo Allah kuma ya ce a'atul ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu. Dukkan mutumin da ya maka kwadago ko ya maka aiki, ka biya shi ladansa kafin gumin jikinsa ya bushe. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Ya maka aiki a matsayinka na magidanci, ya maka aiki a matsayinka na shugaba babban jami'in gwamnati, ya yi wa jama'a aiki, dukkan dai wanda yawa wani aiki to wajibi ne wannan din ya biya sa haƙƙin shi duk kafin guminsa ya abin nan. Da haka duk wanda abin ya shafa muke haɗa shi da Allah, ya ji tsoron Allah, ko muke tunatar da shi alfarmar wannan wata mai albarka, watan da ake son mutum ya riɓanya aikin alkhairi, ya taƙaita munanan ayyuka. Da Allah a gaggauta biyan waɗannan mutane. Allah sa kuma waɗanda abin ya shafa sun ji. Za mu tashi kan aya ta 36, inna iddata shuhuri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وبنجي إن عدة الشهور سندي lissafin watanni inda Allahi a wajen Allah ta'ala 12 shaharan, wata 12 ne fi kitabillahi a cikin littafin Allah shine lauhil mahfuz. Waɗansu malamai suka ce fi kitabillahi bi ma'ana fi ma qadahu Allahu azza wa jalla wa qaddarahu, cikin abin da Allah ya kaddara, cikin abin da Allah ya zartas. Duka biyun ba sa cin karo da juna. Yawma khalaqa samawati wal ard, Ubangiji ta'ala ya kaddara haka tun a yinin da ya halicci sammai da ƙasa, ya kaddara watanni su zanto 12. Minha 4 hurum, a cikin waɗannan watanni 12 akwai guda 4 masu alfarma. Lafazin hurum jam'i ne na haram, akan ce ash-shahrul haramu, wata mai alfarma mai wata daraja ta musamman. Al-ashhurul hurumu, watanni masu alfarma masu wata ɗoriyar daraja da ke bantattun hukunce-hukunce na musamman. Zalika dinul qayyim, wancan abin da aka ambata shine addini na miƙaƙƙen addini, addini na daidai, addini na gaskiya. Abin nufi shine lissafin daidai, watanni su zama 12 waɗanda Ubangiji ta'ala ya tsara. Sai malamai suka ce wannan ke nuna ya kamata ko ya wajaba musulmi a cikin ibadojinsu da kuma cikin ma'amalolinsu na rayuwa na yau da gobe su yi amfani da waɗannan watanni 12 wanda suke farawa da Muharram al-Muharram a matsayin watan farko, su ƙare da Zulhijja a matsayin watan ƙarshe. Da su za a sa auren wance, da su za a yi wata yarjejeniya ta bashi, da su za a yi waɗansu kudure-kudure na gwamnati. Su ya kamata a rinka kulawa da zuwansu, farkon shekarar su ƙare wasu. Waɗannan su ne watanni da Ubangiji ta'ala ya bautar da mu da su. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Su ne watanni da Ubangiji ta'ala ya sa dan su zamanto lokuta da mutane ke yarjejeniyar bashi, cinikayya, kasuwanci, ɗaura aure, ƙidayar idda, ƙidayar takaba da su. Mawaqitu lin-nasi, sannan wal hajji, da su ake yi kidayawa dan ai aikin hajji. Ba ma lura da zuwan January ko February ko March dan zuwan aikin hajji. Mukan lura ne da watannin da Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat, watanni sanannu. Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, su ake lura.
faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj zalika ad-din al-qayyim ubangiji ce fala tazlimu fihinna anfusakum kar ku zalunci kawunanku fihinna a cikin su me waɗansu suka ce su watanni 12 ɗin isna ashara shaharan waɗansu malaman suka ce su watanni 4 da aka ce minha arba'atun hurum kar ku zalunci kawunanku a cikin su kar ku yi aikin sabo a cikin su duk da cewa zaluntar kai abu ne da yake haramun a cikin kowane wata amma girman haramcin yakan bunƙasa a waɗannan watanni guda 4 da Allah ya ce watanni guda 4 masu alfarma fala tazlimu fihinna anfusakum hadisi ya tabbata daga ibnu abi bakara an abi bakara daga abi bakara din kansa sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal daga manzon Allah tsara da mucin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce inna zamana qad istadara ka hayatihi zamani ya kewayo kamar yadda ya saba shekara ta zagayo irin yadda ta saba yawma khalaqa samawati wal arda tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa dama ya kaddara watannin su zama kaza idan muna cikin zulhajji ko zulhijja a yanzu sai zulhijja ya zagayo to lalle zamani ya zagayo a tsarin da Allah ya ajiye shi as-sanatu 12 da ne zulqa'dati da zulhajjati wal muharram da kuma al muharram sai ce wa rajab mudar alladhi baina jumada wa sha'ban sai kuma rajab na kabilar mudar dangi ne cikin dangi na larabawa wanda manzon Allah ke dangantuwa zuwa gare su suna takara da kabilar rabi'a wanda su kuma su ne kabilar da musailamatul kazzab ya fito a cikinsu su ba sa ɗaukan watan rajab a matsayin wata mai alfarma sai su musanya shi da ramadana to shi yasa manzon Allah kuma tunda ya san rajab din nan da kabilar mudar ke girmamawa shi Allah yake nufi ɗaya cikin watannin nan guda 4 don haka sai tantance sai ce wa rajabu mudar wato dan karka ɗauki rajabu rabi'a rajab din kabilar rabi'a a'a rajab din yan kabilar mudar allazi baina jumada wa sha'ban wanda yake tsakanin watan jumada da watan sha'ban in ma baka gane ba dai filla sahibul bayani kenan sallallahu alaihi wasallam ina fatan kun fahimta allazi baina jumada wa sha'ban wanda yake tsakanin jumada da sha'ban da haka ya yan uwa waɗannan watanni guda 4 watanni ne wanda suke da ƙarin daraja da ƙarin kima wato zulqa'da da zulhijja da almuharram kaga suna bin juna watan 11 watan 12 da watan farko a kalanda da kuma watan rajab kaga shi a ware ke daban shine watan 7 watan 11 da watan 12 da watan 1 da watan 7 waɗansu malamai suka ce in ka tashi lissafin su ka faɗe su kamar yadda suke haka a hadisi an gane ko zulqa'da zulhajja wal muharram wa rajab haka zaka lissafa su waɗansu malamai suka ce a'a sai dai ka faro lissafi daga al-muharram rajab zulqa'da zulhijja aka ce saboda me suka ce in kai lissafin farko ka raba su a cikin shekaru biyu domin zulqa'da watan 11 zulhijja watan 12 shekara ta kare sai kuma ka fada al-muharram rajab amma idan ka faro lissafi daga al-muharram watan 1 kenan rajab watan 7 zulqa'ada zulhijja watan 11 da watan 12 suka ce ka kawo su fi sanatin wahida a shekara daya to haka ya kamata ka yi to amma dai abinda zamu ce tun daga hadisi cikin bukhari qarara manzo Allah yayi baki yayi wasali salasun mutawaliyatun zulqa'adati zulhajjati wal muharram sannan kuma rajab mudar dan me wani zai zo ce mana dole sai da mu fara daga al muharram rajab sannan zulqa'ada sannan zulhijja bayan ga hadisi a cikin bukhari kamar rana a lokacin azhar ma'ana dai in ka fara daga wancan yayi in ka fara daga wannan yayi kuma abinda manzon Allah yayi kan babu laifi a kai ba wanda zai ce akwai wani laifi cikin abinda manzon Allah yayi ina fatan kun fahimta waɗannan watanni suna da kima ba a farar yaki a cikin su amma idan kafirai suka ce za su yake ku ya halatta ku yake su a cikin su kuma yadda martani ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin
wata mai alfarma da wata mai alfarma, ana yin kisasin wata da wata. Duk wanda ya ce bari ya ribaci wata mai alfarma ya kai muku hari ya yake ku dan an haramta muku yaki a ciki, babu laifi kuma ku kai mishi hari a cikin wata mai alfarma din. Wal hurumatu qisas, ana ramkon wata da wata, ana ramuwar wata da wata. faman itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum wattaqullaha wa alamu anna allaha ma'al muttaqin. A takaice dai yayan uwa wata 12 din nan da muka sani, al-muharram shine watan farko, shine ake sawa alif da lam, al-muharram. Banda shi ba wanda ake sawa alif da lam bisa ga zance mafi inganci. Ana ce masa shaharullahi, wannan ko hadisi wato a cikin muslim ina jin yayi nuni zuwa ga haka, ban tantance ba amma abin da nake iya tunowa kenan. Shaharullahi wato al-muharram kenan. Daga nan wata na biyu shine safar, haka ake ambatansa safar, ba a sa alif da lam. Waɗansu cikin laraba suna cewa as-safar, wato su sa alif da lam kafin sadun, amma dai zance mafi inganci ana cire alif da lam a ce safar bis-sad wal fa wal ra. Suka ce an ambace shi da suna safar saboda larabawa sun saba kai yaki a cikinsa, saboda zulqa'da da zulhijja da al-muharram ba sa yaki da safar ya zo sai su kai hari, sai su yaki mutane, sai su mayar da su sifran, wato su mayar da su zero. Ai a sifru a larabce shine zero, babu. An gane ko? Daga nan aka samu safar din bisat. Daga nan sai me? Sai rabi'ul awwal da rabi'ul thani. Waɗansu malaman suka ce su waɗannan watannin guda biyu su ne ake ƙara musu shaharu a cikinsu, a ce shaharu rabi'inil awwali, a'a rabi'inil awwalu, shaharu rabi'inil awwali, na'am haka yake, shaharu rabi'inis thani, wato kaga shaharu rabi'in za a yi tanwini, al-awwal din nan sai ya zanto cewa sifa ne na me, sifa ne na shaharu ko na rabi'i, lalle zai zama al-awwalu kenan. Shaharu rabi'inil awwalu, wato watan rabi na farko, ko a ce shaharu rabi'inis thani, dan kai tanwini a karkashin rabi'in, kaga zaka ce rabi'inil awwal liltika isakinaini kenan, rabi'inis thani liltika isakinaini. Suka ce in kaga dama ba za ka yi tanwini ba sai ka yi idafa, ka ce shahru rabi'il awwal shahru rabi'is thani, a lokacin sai ya zanto shahru rabi'il awwali shahru rabi'is thani. A lokacin nan rabi'il awwal sai ya zanto kamar idafatu shay ila nafsihi kenan, kamar da kake cewa wa habbal hasid a cikin alqur'ani, a maimakon a ce alhabbul hasid da aka ce habbal hasid, aka mai da shi mudaf wal mudafu ilayhi a madadin an-na'at wal man'ut. Wato zaka ce shahru rabi'inil awwali, a'a shahru rabi'inil awwalu shahru rabi'inil thani, ko shahru rabi'il awwali shahru rabi'is thani. Daga nan sai me? Sai jumada. To shi kuma jumada a cikin dukkan watannin da jumadal ula da jumadal thani su kadai ne mu'annas, dukkan sauran watannin muzakkar ne. Amma jumada kaga akwai ya'ara da aluja a kanta, alama ce ta ta'anisi, da haka sai a ce jumada sai ka ce al'ula, dan inda namiji ne da sai a ce jumadal awwal, amma da aka ce jumadal ula, ina fata mun fahimta, jumada athaniya ba jumadal thani ba kenan, ina fata mun fahimta. Wadanda suka ce ya halatta a ce al-awwal din ko a ce athani din, amma dai jumada din kalmar kanta mu'annasa ce. Daga nan sai rajab. Lafazin rajab wato ainihin abin da yake nunawa girmama abu, akan ce fulanun rajaba fulanun, wane ya girmama wane, li'anna rajab shahrun mu'azzam, wata ne da ake girmama shi dan ba a yaki a cikin sa. Rajab din kenan ana yin jam'in sa a ce arajib, akan yi jam'in sa a ce rajabat, da ya halatta a larabci. Daga nan sai me? Sai sha'aban. Lafazin sha'aban ana yin jam'in sa a ce sha'abanat, akan iya jam'in sa a ce kuma sha'abiyin, shi ma dai watan sha'aban kenan. Daga nan sai ramadan, suka ce daga ar-ramad ne, ar-ramad shine zafin rana, saboda su a wancan lokaci ramadan na zuwa daidai lokacin ana zafin rana, ana zafi. Mu ma yanzu wani lokacin ai ramadan din na zuwa ana zafi, ko ba haka ba? To daga nan aka samu ramadan din, ka iya cewa ramadanat, kana nufin jam'in sa kenan. Daga nan sai shawwal, shawwal wato zaka yi shadda akan wa, wato kaga kenan waɗansu malaman sun ce ka iya sa masa alif da lam ka ce ash-shawwal, waɗansu suka ce ba ya da alif da lam zaka ce shawwal ne kadai, jam'in sa shawwalat ko kuma shawawil, wato shawwal da yawa kenan.
daga nan sai zulqa'ida da zulhijja. In kaga dama zulqa'ida zulhijja da yin kasara, in kaga dama zulqa'ada zulhajja duk ya halatta. In ka ce zulqa'ida yayi, zulqa'ada yayi, zulhijja zulhajja yayi. isna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. sai Allah ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ko yaƙi mushrikai kaffatan gaba ɗayanku. Kar waɗansu su ware su ce ba za su je jihadi ba, ana son ku fito ko duka ku kewaye su, ku yi musu ƙofar rago, ku hana su sakat. Kama yuqatilunakum kaffa, irin yadda suke yaƙar ku su duka. Lafazin kaffatan hal ne, abin da yake nufi mujtami'ina muhitina bihim, kuna tattare ku kewaye su ta ko'ina, irin yadda su ma in za su yaƙe ku su duka suke yaƙar ku. Daidai da a ce ammatan kaga hal ne, ha kuma kafatan shi ma kuma wato ainihin hal ne. Wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani cewa ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tare da masu takawa, waɗanda suke kiyaye dokokinsa. Abinda duk ya ce su yi suna ƙoƙarin kwatantawa, abinda ya hana kuma suna ƙoƙarin hannuwa. Lalle Allah yana tare da su. Tarayya ta taimako da agaji, ɗoriya akan tarayya ta sani da ji da gani, tarayya ta mulki da rinjaye, duk ubangiji ta Allah na tare da su. Sai Allah ce إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. إنما النسيء زيادة في الكفر، أو تقراء إنما النسيء زيادة في الكفر. akan ce nasa'a yansa'u na nufin jinkiri. Innaman nasi'u ma nansakh min ayatin aw nunsiha, a wata qira'a nansa'aha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ma'ana dai annasi'u jinkiri, innaman nasi'u jinkiri ziyadatun fil kufri. Wannan ya zama ƙari akan kafirci. Me ake nufi da ƙari ne akan kafirci? Wato su larabawan jahiliya bayan sun kafircewa Allah, to kuma sai suka zo watanni masu alfarma da Allah ya sa tun ranar da ya halicci sama da ƙasa, kuma sai suke wasa da haramcinsu. Suna itikadin suna bin addinin Annabi Ibrahim, to kuma akwai girmama waɗannan watanni. Menene abin da suke na jinkiri? Kamar idan wani ya tsokane su faɗa, ko suka so su kaiwa wani hari su da kansu a cikin watanni masu alfarma, muƙaddara cikin watan Zulhijja, to sai su halattawa kansu yin yaƙi a cikinsa, su je su kaiwa wani hari. Idan safar ya zo, sai su haramtawa kansu yaƙi a cikinsa, su ce yanzu mun ci bashin safar ne, mun yaƙi a cikin almuharram a madadin safar. Ina fata an fahimta. To kaga anan ka annahum akharu hurmata hadha ash-shahr ila shahrin akhar, sun jinkirta haramcin da ke cikin wannan watan zuwa me wani wata wanda babu haramcin a cikinsa, shine annasi'u din. Innaman nasi'u jinkirta haramcin wata da aka ce ku ga alfarmarsa sai ku ki, sai ku halatta alfarmarsa dan ku biya bashinsa da wani watan shi kuma da ba a haramta muku yaki a cikinsa ba. Ziyadatu fil kufri, wannan ƙari ne cikin kafirci. Da can ga kafircin bautar Lata da Uzza, yanzu kuma ga kafircin canja wata da wata. Dan me? Ziyadatu fil kufri yudallu bihi allazina kafaru, ana batar da waɗanda suka kafirta da haka. Ko yadhillu bihi allazina kafaru a wata qira'ar, waɗanda suka kafirta suna bacewa a sanadiyar haka. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, wani lokaci su halatta wannan wata, wani lokaci su haramta wannan wata. Lafazin aman anan ana nufin marratan, yuhillunahu marratan wa yuharrimunahu marratan, amma sai aka ce aman saboda kasancewar suna ta'amuli da shekaru, tunda abin yana maimaituwa kusan kowace shekara. Ina fatan kun fahimci dai abin da ake nufi a nan gurin. Ma'ana dai abin da ake nufi ga wata mai alfarma da sun san ba a yaki a ciki, a madadin su ki sai su halatta wa kansu yaki a ciki, sai su biya bashin su da wani watan wanda shi ba mai alfarma ba. Sai Allah ya ce wannan ƙari ne akan kafirci. yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwati'u iddata ma harrama Allah, wai kawai suna yin haka dan su dace da adadin
abinda Allah ya haramta. Suka ce tunda dai abinda ake so a shekara a samu watanni 4 da ba a yaki a cikin su ba, to kar a ce dole sai an iyakance mana Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram da Rajab. In mun ga dama ta rana mu dauki Muharram din Muharramta kan mu shi, in mun ga dama ta rana mu yaki a cikin sa sai mu biya bashin sa da Safar ko Rabiul Awwal. In mun ga rana wata rana mu kin yaki a cikin Rajab, in mun ga wata rana kuma mu je mu yi yaki a cikin Rajab din sai mu haramta kan mu Sha'ban ko Ramadan. Shikenan wai liwati'u iddata ma harrama Allah, dan su dace da adadin abinda Allah madaukakin sarki ya haramta. Su sai su kalli adadi bi gairi ta'ayin, ubangiji kuma ya sanya adadi ma'at ta'ayin. Idan an ce mutum 4 su fito nan gurin, to kaga duk kowane 4 suka fita ya halatta. Amma idan aka ce da malam Bashir da malam wane da malam wane da malam wane su fito, to waɗannan guda 4 da aka ayyana su kaɗai za su fito kenan. To ubangiji ta Allah bai ce ba kar ku yaki a wata 4 da sai mu zamu dan waga dama, amma sai ce kar ku yaki a cikin Zulqa'ada, Zulhijja da Al-Muharram da Rajab. Kaga an faɗi al'adad ma'at ta'ayin, su kuma yuriduna al'adad bi ghairi ta'ayin. Kaga ziyadatun fil kufr din kenan. Yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah, sai kawai su haramta su halatta kansa abinda Allah ya haramta. Sai Allah ce zuyyina lahum su'u a'malihim, hakika an kawata musu munin aikinsu. Shaytan ya kawata musu munin aikinsu. Wallahu la yahdi al kafirin, ubangiji ta'ala baya shiryar da waɗanda suka kafirta. Kar ku manta da abin da muka faɗa lokacin da muka fassara wallahu la yahdi al fasiqin da wallahu la yahdi al zalimin, irin sa zaka faɗa anan wallahu la yahdi al kafirin. sai Allah ce يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. وبنجي يا أيها الذين آمنوا يا وطن دسوكي إيماني ما لكم ميكي غريكو ميسا ميكو إذا قيل لكم إذا أنت دكو انفروا في سبيل الله كزابرا كجياك إذا يأتى كلمة الله إثاقلتم إلى الأرض sai ku kasalance a ban kasa, ma'ana akhlattum ilal ardi wa miltum ilaiha wa maladhiha, sai ku karkata zuwa ga duniya, ba kwa san barin gidajenku, ba kwa san barin matanku da ƴaƴanku. Dan me kuke kasalancewa, kuke ragoncewa yayin da aka ce infiru fi sabilillah, ku fito a tafi yaƙi dan yaɗa kalmar Allah? Dan me ba kwa fitowa a tafi? Araditum bil hayati dunya min al-akhirah, yanzu kun yadda ne da rayuwar duniya akan lahira, kun fifita duniyar ku akan lahirar ku? Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, kayayyakin duniya din nan ba komai bane in an kwatanta da lahira face dan kankanin abu wanda bai taka kara ba ballantana ya karya shi. Duniya da duk abin da ke cikinta in an kwatanta da lahira ba komai bace ba. Manzon Allah ya ce cikin hadisin da Muslim ya rawaito, wallahi mad dunya fil akhirati, duniya ba ta kai komai ba idan an kwatanta ta da lahira, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu hadhihi fil yammi falyanzur bima tarji, sai gurgudan idan mutum ya dauki dan yatsan ku yayi nuni ga wannan dan yatsan nasa manuniya, yace idan mutum ya dauki dan yatsa ya tsoma cikin teku ya fito da shi ya kalli dan yatsan mai tarago a cikin teku, to kamar haka ne bambancin duniya da lahira. Abinda dan yatsan kai dauko shine duniyar, abinda ya ragowa a cikin teku shine lahirar. To kaga duniyar ba komai bace ba. Menene abin da ke cikin mota? Mota, kuɗi, gidaje, jirgin sama, kwamfuta, ba shi kenan ba. Telefon, jiniya, sai kome. Shine kawai abin da ke ciki. To su kuma waɗannan ababen, duk abin da yake sunan shi daɗi a duniya, duk abin da yake sunan shi daɗi, dan adam yakan ji shi ne duka in yayi yawa shekara 10, amma galibin jin daɗin shekara 5, shekara 7, shekara 7 da rabi, in yayi yawa shekara 10 shine jin daɗin. Domin kafin ka samu sai da ka wahala, baka samu ba kana dan shekara 20, baka samu ba kana da 30, har sai da ka kai 40 ka samu, to kuma da ka kai 50 to shikenan kuma al'amuranka sun fara lalacewa, jikinka ya saki, komai ya fara saki a jikinka. Yadda ake son a ji daɗin ma ga kuɗin ko ba za ka ji ba.
ka kai 60 ka kai 70 shikenan kuma komai ya lalace a tattare da kai, jijiyoyinka duk sun sake, ko a talabijin aka nuno hannunka sai kaga yana tamoji ballantana ganin ido physically, wane mutum? To haka fa duniyar take. In ko ka samu tun kana dan shekara 20, yawa a lokacin kai yaro ne, kana cikin gigin kuruciya, baka san ma yadda ake jin daɗin ba, yadda ake morewar baka iya ba, ga kuɗi ba iya ci ba, sai da tije su gani Allah sarki, ga kuɗi ba iya ci ba, su kuma ga shekaru za a ji daɗi amma babu shi kuma ga kuɗi amma ba iya cin su ba. To lokacin kana cikin kuruciya, sannan kuma ka tsufa shikenan, sannan fa duk waɗannan gaba ɗaya shekara 10 babu yanda za a yi ka samu kwana 30 a jere ɗaya na bin ɗaya a cikin kwanciyar hankali. Matarka bata bata ma ba, ɗanka bai bata ma ba, direba bai baka haushi ba, bai gwadi bai baka haushi ba, aboki bai baka haushi ba, iyaye dangi makwabta ba su baka haushi ba, baka isa ba. Kwana 30 a miƙe murmushi da dariya ha ba zai yiwu ba wallahi. Sai wata rana an ganka ka turbine fuska kamar ka fito daga kirikiri, haka za a ganka cikin bacin rai, ga kudin ga matan ga motar ga komai, amma kana cikin bacin rai da tashin hankali. Duniya din kenan, babu yanda za a yi wacce zo maka yadda kake so, kuma ba abinda idan kana mulki dole a cikin kewayen mulkinka kana tafiya da wanda ka san baya son ka, shi ma ya san baya son ka, kuma ba yadda ka iya da shi. A unguwa Allah ya haɗa ka da wani makwabcin da ka san haushin ka yake ji, kai ma kana jin haushinsa, ko ba yadda za ka yi, ka ce za ka sai gidansa ya ce ba na sayarwa ba ne. Ko Allah ya haɗa ka da wata musifaffiyar mace, ko fitinar yara, ko fitinar menene, haka za ka ji duk a gurɓace take duniyar. Ka samu dukkan mai mulki da dukkan mai sarauta da duk mai rauni aka da duk wanda za a ce yallaɓe alan gubaro yana cikin damuwa, shi dai ba zai faɗa maka bane ba. To tunda abin haka ne, dan menene za mu tsaya mu ɓata lokacin mu akan wannan, ba za mu nemi lahirin mu ba? Duniyar fa ba komai bace ba, bai kamata ta gigita ka ba, ka yi kisan kai saboda ita, ka sayar da kwaya saboda ita, ka sha giya saboda ita, ka sa a kashe wani, a ɗaure wani, a tuhumci wani saboda ita, sannan kuma kai kuma sai ka mutu kai da shi duk ku barta. Duniya Ibn al-Qayyim yake cewa kamra'atin baghi la tarda bi zawjin wahid, kamar karuwa ce ba ta yarda da namiji daya. Yau tana tare da wannan, in an jima tana tare da wancan, gobe tana tare da wancan, in an jima tana tare da wancan. Sarki 10 zamani 10, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, haka kawai. Kai ne ake wa jiniya, wata rana sai a wuce ta gaban ka ana wa wani jiniya. Wani yake cewa bai taɓa tsammanin wannan tsimman na gaban mota yana da kadawa yana da muhimmanci bai ce sai da ya sauka daga mulki, ce ashe tsimman nan yana da muhimmanci. Yace da idan aka taho shi ma ana gayar da shi, bai san abin da talakawa suke ji ba dan ya ja AC. Ana cewa sannu, shi dai bakin sa yake gani yana motsi, baya jin kalmar sannu din. Yace sai da ya sauka shi ma wata rana suna layi kawai, sai masu jiniyar nan suka taho, tsimma yana kada fil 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 fil. Yace su ma aka samu a layi aka kada muka yi nan wani zai wuce, mu ma jiya an kada wani mun wuce, to shi ma wannan haka wata rana za a kada shi, waɗansu kuma su wuce. Haka duniyar take fa. Don haka idan ka gane wannan kana da mulki, sai ka yi adalci, sai ka ji tsoron Allah, sai ka tabbatar da gaskiya. Sawa'un mulki na siyasa, mulki na sarauta da rawani, ranka ya daɗe Allah gubaro, mulki na jiniya, mulki na menene, kana da kuɗi sai ka bi Allah da kuɗinka, to sai ka ji daɗi a nan wurin ɗan kaɗan, ka je can ka ji babban daɗi a duniya. Amma babban daɗi a nan a lahira kai, amma babban daɗi a duniya ba zai yi ba, babban daɗi sai a lahira. Amma a nan wurin dai kai dai ga ta nan wurin dai kawai, ga ta nan ne duniya fa ba komai bace ba. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Wato duniya idan an kwatanta ta lahira ba komai bace ba, face dan kankanin abu wanda ba komai bane ba. Kul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila wal akhiratu khairul laka min al ula. Sai Allah ce إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوم إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا به لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها
وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. ubangiji ce illa tansuruhu illa tanfiru yu'adhibukum azaban aliman. Illa tanfiru da aka ce ku zabara, in fa ba ku zaburo kun fito din ba, yu'adhibukum azaban aliman, ubangiji zai muku azaba mai radadi a nan gidan duniya. Ku gamu da kaskanci dan kun ki jihadi, ku gamu da raini dan kun ki jihadi, a tofa muku yawo a fuska dan kun ki jihadi. Yu'adhibukum azaban aliman. Sannan wa yastabdil qauman ghayrakum, ubangiji ya mutu ba, ma'ana in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan ku kun ki yin abin da Allah ya ce ku yi, sai ubangiji ta'ala ya musanya ku da waɗansu, ya kawo waɗansu zarata jarumai waɗanda ba matsorata ba, sai su yi irin abin da ku kuka kasa, ba za su zama irin ku ba. Shine yu'adhibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum. Sannan sai ce wala tadurruhu shay'a, ba ku cutar da Allah komai ba idan kun yi haka din. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai, ma'ana mai iko ne akan ya canja ku da waɗansu in yana so, in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Waɗannan ayoyi tun daga ya ayyuhal ladzina amanu malakum zuwa yanzu nan gurin kamar mabuɗe ne na labarin yakin Tabuka. Ana zaburar da musulmai ne ku tashi a tafi yakin Tabuka, wato a lokacin annabi kenan, ku tashi a tafi yakin Tabuka. Yakin Tabuka kamar da kuka sani an yi shi ne a shekara ta 9 bayan hijira. Muhimman yaƙe-yaƙe sun gabace shi, yakin Badar a shekara ta 2, yakin Uhud a shekara ta 3, Ghazwatul Ahzab a cikin ƙarshen shekara ta 4 ko kuma wato farkon shekara ta 5 ko cikin shekara ta 5. Sulhul Hudaybiya a shekara ta 6, aka zo aka yi fatahu Makka a shekara ta 8. Ina fata an fahimta. Sannan kuma bayan fatahun Makka aka zo aka yi Hunaini duk a cikin wannan shekarar karan kanta, aka je aka bude Ta'if duk a wannan shekara. Sannan kuma da shekara ta 9 ta faɗo shine sai aka zo za a tafi yakin Tabuka, wanda Tabuka kuma wuri ne mai nisa, tsakanin Tabuka da Madina kilomita 600 ne. Kuma ubangiji da ya tashi jarrabar musulmai, aka kaddara lokacin da za a tafi yakin, na farko ana tsananin zafi, kaga lokacin da kowa ya fi bukatar inuwa, shi yasa munafikai suke cewa la tanfiru fil harri allati qul nar jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Kuma a lokacin a shekarar ba a samu abinci ba, kakar dabino ta kusa zuwa, kowa yana sa ran yunwa da aka samu da fatara da wahala to za a fanshe ta a kakar dabino da ke tafi. Haka suke tsammani, haka suke so, haka suke sa rai. To kuma kaga daidai lokacin kuma an ce kuma a tafi, ba za ka tsaya ka je ka ci dabinon ba, kakar dabinon banda kai za a yi. Shi yasa ake kiranta ghazwatul usra, yakin lokacin tsanani. Shi yasa duk yakin da annabi zai tafi sai dai yayi wa mutane saye, baya cewa karara za a tafi kaza, za a tafi kaza, amma a Tabuka yace kai Tabuka za mu tafi, saboda tafiyar nisan tafiyar da wahala da ke ciki. Kuma a lokacin zarata suka fito suka ce lalle a tafi, wato waɗanda suka bi shi allazina taba'uhu fi sa'atil usrati suka ce lalle a fita a tafi. Imam al-Bukhari ya ce mutane sun kai 10,000, amma sauran littattafan sira irin su Ibn Hisham, irin su Al-Waqidi da sauransu suka ce sojojin annabi sun kai 30,000 a yakin Tabuka. Aka ganganta aka tafi. Manzo Allah ya nemi taimako daga wajen masu dukiya. Uthman ya taimaka, ya sake taimakawa, ya sake taimakawa. Manzo Allah ya ce man yujahhizu jayshal al-usra falahu al-janna, ko man jahaza jaishal usrati falahul janna. Dukkan wanda ya kawo agaji aka yi tattalin rundunar nan ta lokacin tsanani, aljanna na gare shi. Usman ya tattara ya kawo dukiyarsa, dukiyar da ba wanda ya bayar da irinta. Shi yasa ko da yan tawaye waɗanda suka ce ba su yarda da mulkinsa ba, suka ce shi ɗagutu ne, ya jawo dangin gidansa ya babba su mukami, suka tsallaka gidansa bayan sun ture shi sun ce ba shine limami ba, sun kafa wani fitinanne shine limami, ya wuce gaba, ya haƙura fa. Waɗanda suke son shi suka zo suka ce kai ne khalifatul muslimin, wanda musulmai suka yadda da kai, kai ya kamata ka zo kai mana sallah. Dan me waɗansu ƴan tawaye za su hana kai zanto sun naɗa limamin da ba kai ba, kai kuma kana gida sun hana ka fitowa, ka fito mu zare takobi sai ka mana sallah.
yace ku tsaya ku ji sallah tana daga cikin abin da yafi tsada a cikin ibada wanda duk ya iya ta ku bi shi idan yana da mummunan hali cikin waɗansu ababen ku dai kun bi shi sallah dan ya iya mummunan halinsa cikin wani abin kuma ta shafe shi ku je cin ku kyale su amma ya kifta ya ce ba zan yadda in yi wani abin da za a zubar da jinin musulmi ba saboda ni da suka shigo ya tunatar da su ya kalle su ya ce ba ku da labarin manzan Allah ya ce dukkan wanda ya taimaki yakin da za a tafi tabuka manzan Allah ya lamunce masa aljanna suka ce mun san manzan Allah ya faɗa ba ku san cewa ina daga cikin wanda suka ba da gudunmawa mafi tsoka ba suka ce wallahi mun sani kana ce amma ba za mu kai ba shugaban mu bane ba kaga fitinannu ba yau aka fara ba dan wani ya zo ya fitina yanzu ga duk yana da waɗansu salaf ɗinsa da suka gabace shi ma'ana sun yadda da musuluncin sabai ba za su bi shi ba wai menene ya naɗa danginsa a cikin gwamnati ya sa wancan ya sa wancan sahabin manzan Allah fa khalifa sirikin manzan Allah suka hana shi fita daga gida yana cikin karatun alkur'ani suka kashe shi Hassan bin Sabit ke cewa dhahaw bi ashmata inwanu sujudi lahu yuqatti'u al-layla tartilan wa qur'ana yake cewa dattijo mai furfura ke dare wajen sallar nafila da karatun alkur'ani amma ba su bashi alfarman nan ta hasanat da yake da sunan musulunci ba hasanat din da yake da sunan musulunci ya taɓa yin kaza ya taɓa yin alheri kaza ya taɓa yin alheri kaza duk ba su kiyaye masa ba wannan dukkan alamar halakakke ko wanda yake ya bi hanyar waɗanda ba mai tsira ba shine wanda baya iya kidaya hasanat din mutane yana bin su ne ya rika kidayan laifin su da ka zo yana kallon ka so yake kalle ka yaya kake gemunka ya kai nashi tsawo rigarka da tashi daidai wa daida ko kuma shi ya fi ka dagewa to kai din ba daidai kake ba a yayi kaza kullun so yake ci gyaran ka hularka rigarka agogonka tafiyarka me kaci me kasha shi yadda ka san wato ainihin yadda ka san kuda haka yake baya sauka sai akan najasa baya neman wuri mai tsarki inda aka sa turare kuda baya bi sai inda datti da doyi da wari yake shi yake bi shi so yake kawai ya ci gyaran ka wane ai halakakke ne wane dagutu ne wane kafiri ne wane kaza ne shine kawai aikinsa kai ka ce za a tambaye shi gobe kiyama nawa ka kafarta cikin musulmai ya ce ya Allah na kafarta kaza kamar wannan abin shine aka aiko shi duniya yi Usman dan Affan yana ji yana gani so a kashe shi duk daga shi jihaz jishul usra ya ba da taimako har sai da manzon Allah ce ما ضر ابن عفان ما فعل بعد اليوم ما ضر ابن عفان ko ma ضر عثمان ما فعل بعد اليوم daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cuce shi ba zai hana shi shiga aljanna ba saboda irin taimakon da ya bayar wajen jeshil usra abinci kayan fada da menene aka haɗu aka tafi munafikai suka yi ta bada uzurin ƙarya suka ki tafiya waɗansu daga cikin mummunai masu ƙarfin imani amma shaidan ya sa ba su tafi ba ya lankusar da su a gida aka yi bayanin tubansu Ka'ab da sauran ƴan uwansa guda biyu kamar yadda bayani zai zo nan gaba mummunai suka nuna jarinta aka tafi ababai da dama da darussa masu yawa suka faru a wajen wannan yakin wanda waɗannan ayoyi za mu bi su filla mu rinka fitar da fiqihun da ke cikin su dan mu samu guzuri mu samu ilimi mai amfani ubangiji ta'ala ce illa tansuruhu idan dai ba ku taimake shi ba faqad nasarahu Allah to ai Allah ya riga ya taimake shi iz akhrajahu allazina kafaru thaniya sunayn lokacin da kafirai suka fitar da shi daga cikin makka thaniya sunayn yana ɗayan biyu iz huma fil ghar yayin da su biyan suke cikin kogo iz yaqulu li sahibihi yayin da yake cewa da sahabinsa sayyidina abubakar la tahzan inna Allah ma'ana karka damu Allah na tare da mu fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم fashin bakin wannan aya filla da fikihun da ke cikin ta sai dai a yammacin gobe in Allah ya kamu abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana